Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa wani bincike da hukumomi suka yi a Australia kan harbin kan mai uwa da wabi da aka yi a kan wani bikin Yahuda ya bayar da shawarar ƙara tsaro a dukkanin wurin da Yahuda ke tarika. Farashin ɗanyen mai ya ci gaba da tashin goron zabi ba ƙaƙauta inda ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba na ƙoli tun bayan da aka fara yakin Amurka da Isra'ila akan Iran inda ya kai dala 126. A Najeriya yayin da a yau hankali ya karkata ga kotun kolin kasar don jin hukuncin da za ta yanke kan rikicin shugabancin jam'iyyar hamayya ta ADC, jam'iyyar PRP da ita ma ake cewa akwai rikicin shugabanci a cikinta ta ce ba wannan matsala, sai dai kutungula ta ganin ta kama hanyar zama jirgin tsira ga 'yan hamayya da 'yan kasar. 'Yan jam'iyya wanda aka koro sa gidansu ko aka kone gidansu suna ta shigo mana kuma kofar mu a buɗe alhamdulillah. To kila wannan ne ake gani ko kuma ana jin tsoron cewa PRP wannan zaben mu ne za mu ba da inda 'yan hamayya za su zauna. Kila shi ne. To a jamhuriyar Nijar yayin da damuna ke ƙara gabatowa ana ƙara nuna damuwa kan ƙarancin takin zamani da magungunan kashe ƙwari sai dai hukumomi na cewa manoman su sha kuruminsu. In ka ce mutane su yi abu kenan me ya kamata ka yi abin da ake nema a gare ka din ya zama gashi a hifi a hannu to wannan din gwamnati ya amsa wannan kira ya aje taki a hannun mutane tun yanzu. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Wani bincike da hukumomi suka yi a Australia kan harbin mai uwa da wabi na wato kyamar Yahudawa da aka yi a bakin teku a Bondi ya bayar da shawarar ƙara tsaro a wuraren tarika na Yahudawa. Mutane 15 aka kashe a lokacin da wasu 'yan bindiga biyu ɗa da uba suka buɗe wuta a wajen bikin Yahuda a wajen a watan Disamba, wanda wannan shine harbin da ya halaka mutane mafiya yawa tsawon shekara 30 a ƙasar. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce tun bayan harin an samu gagarumin sauyi. Ya ce tun bayan harin na Bondi na sa gwamnati na nan da nan ta fara bunƙasa tsarin tsaron. Rahoton da na wucin gadi ya nuna cewa wata ƙungiyar Yahuda a ƙasar ta Australia ta yi gargaɗin kai harin na 'yan ta'adda 'yan kwanaki kafin harbin. Hukumar ta bayar da shawarar hukumomin tsaro su sake duba tsarin shugabancinsu da kuma yadda suke musayar bayanai. 'Yan sanda dai sun kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigan Sajid Akram mai shekara 50 a wajen harin yayin da ɗansa Navid mai shekara 24 yake gidan yari a yanzu. Farashin ɗanyen mai ya ci gaba da tashin goron zabi ba ƙaƙautawa inda ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba na ƙoli tun bayan da aka fara yakin Amurka da Isra'ila akan Iran a ƙarshen watan Fabrairu. Samfurin Brent wanda shi ke zaman ma'auni ya ɗan haura dala 126 a kan ganga ɗaya yayin da ake nuna damuwa kan tsawon lokacin da yakin zai ƙare. Wannan da ya biyo bayan bayanan da aka samu ne cewa shugaba Trump na tattaunawa da shugabannin harkar makamashi kan yiwuwar tsawaita rufe tashoshin jiragen ruwa na Iran da kuma zirga-zirgar jirage tsawon watanni. Idan Iran da ta hana wucewar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz wadda ta nan ne kusan kashi 1/5 na yawan mai da iskar gas da ake amfani da su a duniya ke bi. Shugaban babban bankin Amurka Jerome Powell wanda ya fuskanci tsatsaurar suka daga shugaba Trump ya ce zai ci gaba da zama a cikin hukumar gudanarwa ta gwamnonin bankin hatta bayan wa'adinsa na shugabancin. Mr. Powell dai ya gaya manema labarai cewa zai mika shugabancin ga Kevin Walsh a wata mai kama tare da yin baya-baya amma dai yana rike da mukamin gwamna. Sai dai wannan shine karan farko tun 1948 wanda shugaban babban bankin na Amurka mai barin gado zai ci gaba da rike mukaminsa a hukumar gudanarwar bankin. Shugaba Trump da ya mayar da martani ga sanarwar ta Mr. Powell da cewa ba wanda yake bukatarsa. An samu saɓani ne tsakanin Trump da Powell bayan da babban bankin ya tsayar da kuɗin ruwa tsawon sau 3 a jere, kuma Powell ya yi burus da duk wani kira da Trump ke yi kan ya rage kuɗin yawan wato kuɗin ruwan, inda ya yi ƙememe a kan kiran. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce ta tuhumi gwamnan jihar Sinaloa na ƙasar Mexico mai ci da laifin zargin haɗa baki da shugabannin ƙungiyar Sinaloa mai safarar miyagun ƙwayoyi domin safarar tarin ƙwayoyi. Baya ga Ruben Rocha Moya, akwai kuma wasu jami'an na Mexico su 9 waɗanda suke rike da mukamai a yanzu da kuma waɗanda suka sauka daga mukamansu da aka tuhuma.
Wakilin BBC ya ce a tsakiyar wannan tuhuma ta gwamnatin Trump shine zargin cewa Mr. Rocha na amfani da wani bangare na kungiyar ta Sinaloa domin a zaɓe shi. Wannan dai wata babbar tuhuma ce da Amurka ta yi a kan safarar miyagun ƙwayoyi wadda za ta iya ƙara tsamin dangantaka tsakaninta da Mexico. Shi dai gwamnan da wannan tuhuma ta shafa Mr. Rocha wanda ɗan jam'iyyar shugaba Claudia Sheinbaum ne, Morena, ya musanta tuhumar. Wata kotu a birnin Wellington na New Zealand ta ƙi amincewa da ɗaukar ƙara da wani ɗan bindiga mai tsananin fifita farar fata wanda ya kashe musulmi 51 ya yi. Brenton Tarrant mai shekara 35 ya amince da aikata laifin harbin mutane da yawa a 2019 wanda shine mafi muni a tarihin ƙasar a zamanin nan, kuma aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. A watan Fabrairu na wannan shekara ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke masa da cewa yanayin da aka tsare shi na azabtarwa kuma wanda bai dace da rayuwar mutum ba, shi yasa ya yanke shawarar da bata dace ba a lokacin inda ya amince da aikata laifin. Kotun ɗaukar ƙara ta ƙasar ta New Zealand dai ta yi watsi da maganar tasa a hukuncin da ta yanke da cewa ko kaɗan ɗaukar ƙarar bata cancanta ba. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su, kamar yadda aka ji a labaran duniya, wani bincike na hukumar Australia kan harbin kan mai uwa da wabi da na kyamar Yahuda da aka yi a bakin teku a Bondi ya bayar da shawarar ƙara tsaro a wuraren taruka na Yahuda a ƙasar. Mutane 15 ne dai aka halaka a yayin harin da wasu 'yan bindiga su biyu suka buɗe wuta a wajen bikin Yahuda na Hanuka da ke fitaccen wurin shakata na bakin teku da ke Bondi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Rahoton da ya bayar da shawarwari guda 14, sai dai 5 daga cikinsu an sirranta su saboda bayanai ne na sirri. Aka kuma an bayar da shawarar inganta tsaro a dukkanin tarukan Yahudawa, tare da sake yi wa rundunar yaƙi da ta'addanci ta Australia garan Bawul, inda aka yi kira gare su da su bayar da mahimmanci wajen baiwa 'yan ƙasar da suka mallaki bindigogi kuɗi a wani mataki na takaita yawan bindiga a hannun 'yan ƙasar, sai kuma samar da dokokin mallakar bindiga masu tsauri. Kuma rahoton ya bayar da shawarar cewa firaminista da sauran manyan ministocin gwamnatin kasar su shiga atisayen yaƙi da ta'addanci na wata 6 kafin dukkan babban zaben kasar. Haka kuma rahoton ya bayyana cewar ya gano akwai gibi a tsarin bayar da tsaro na kare afkuwar wannan hari ko dabaru na tsaro da jami'an tsaron kasar za su yi amfani da su wajen dakile afkuwar makamancin irin wannan hari. Tun bayan sanar da wannan rahoto dai a cikin watan Disamba har yanzu akwai jihohi masu yawa da ke Australia da ba su kai ga karfafa waɗannan dokoki ba. Rahoton dai ya nuna cewa makonni kafin kai harin na watan Disamba, a wani sakon imel, sai da wata ƙungiya ta Yahudawa ta gargaɗi 'yan sandar Australia cewar akwai yiwuwar za a iya kai musu hari a ranar bikin na Hanuka. Ana sa ran da ya miƙa rahoton a watan Disamba mai zuwa. Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda a yau Alhamis ne kotun kolin ƙasar za ta yanke hukunci kan shari'ar rikicin shugabancin jam'iyyar hamayya ta ADC. Hukuncin da zai fayyace makomar jam'iyyar, musamman hamayyar shugabanci tsakanin bangaren Sanata David Mark da kuma bangaren Nafi'u Bala Gombe. Bangaren David Mark ɗin da yana son kotun kolin ta jingine hukuncin kotun ɗaukar ƙara na ranar 12 ga watan Maris, wanda kotun ta bayar da umarnin a tsaya inda ake kafin ƙara, matakin da ya kai ga hukumar zaɓe ta cire sunan David Mark a shafinta na intanet a matsayin shugaban ADC ɗin. Ga Zubair Ahmad da ƙarin bayani. Kotun kolin Najeriya ta sanar da cewa za ta yanke hukuncin a yau Alhamis da misalin karfe 2 na rana. Sanata David Mark, wanda yake shugabantar bangare guda na ADC, ya kalubalanci hukuncin ranar 12 ga watan Maris a gaban kotun ɗaukar ƙara, wadda kuma ta umarci a koma yadda tsarin jam'iyyar yake gabanin shigar da ƙarar. A ƙarar da aka ɗaukaka, tsohon shugaban majalisar dattawan ya ce kotun ta wuce gona da iri akan hukuncin, ya kuma dage kan cewa wannan rikicin na cikin gida ne wanda doka bata baiwa kotun hurumin shiga ba. Wasu mambobin jam'iyyar dai ne suka shigar da karar karkashin Nafi'u Bala Gombe da ya yi kirarin cewa shine shugaban jam'iyyar na ƙasa halastacce. Daga cikin waɗanda aka shigar kara dai akwai sakataren jam'iyyar na ƙasa Rabi Argibshola da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da tsohon shugaban jam'iyyar Ralph Unoshu
daga cikin bukatun sanata David Mark yana mai neman kotun ta daina amincewa da duk wani bangaren jam'iyyar inda ba wanda yake jagoranta ba, sai dai Nafi'u Bala Gombe da abokan da suka yi tare sun roƙi kotun ta yi watsi da ɗaukar ƙarar da David Mark ya yi, inda suka bayyana cewa hukuncin kotun na baya shine daidai. Hankalin 'yan Najeriya ne na kan wannan shari'a ta yau, musamman a wannan lokacin da ake wa ADC kallon babbar jam'iyyar adawa a ƙasar, wadda ta haɗa jigajigan 'yan siyasar da suka yi takara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2023. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya. To a wata mai dangantaka da wannan a Najeriya dai jam'iyyar hamayya ta PRP ta yi watsi da duk wani ikirarin da ke nuna wai baraka ko rarrabuwar kai ko rikicin cikin gida na neman kunno kai a cikin jam'iyyar. Ta kuma yi gargaɗi game da take-taken wasu waɗanda ta kwatanta da ɓara gurbi da ke neman yi wa jam'iyyar kutse da kuma dama lissafi a cikinta. Wannan dai yunkuri na zuwa ne yayin da ta gomashin jam'iyyar ta PRP ke karuwa kuma take wato ƙanshin turare ɗan goma a wajen masu neman sauyin sheƙa daga wasu jam'iyyu a cewar shugabancinta. Shugaban jam'iyyar ta PRP ɗin Dr. Hakim Baba Ahmed ya yi ƙarin haske kan wannan batu a hirarsa da Absalam Ibrahim Ahmed. Babu wani baraka da aka samu. Baraka a siyasa, jam'iyyar siyasa yadda muka santa shine an samu bangare biyu ko uku, kowa yana cewa ko ni ne shugaba ko kuma an yi min rashin adalci ko kuma kotu ta ce bata yarda da wani ba a cikin shugabanni. Ba mu da ko ɗaya cikin wayannan abubuwa ɗin. Mun yi convention ɗinmu taro wanda yakan fito da shugabanni mun gama lafiya. Waɗanda suka ɗan yi kukansu Allah ya taimake mu, tsarin jam'iyyar mu ta ce wanda duk yake ganin ba a yi mishi adalci ba ya kai ƙara, an kai sun ce nan an yi gaskiya nan ba a yi ba, duk kowa ya dawo, ba mu da matsala sam. To amma ana ce akwai wata ƙungiya kuma da ta kunno kai a cikin jam'iyyar taku. Ta zo kuma mun san inda ta fito kuma mun yi maganinta alhamdulillahi. Ba yau ta fara ba wannan, kowane zaɓe in ya zo sai sun fito wannan. Magani kamar yaya? To maganin su shine mun gaya musu idan da sun saba su fito su ce a ba su kuɗi irin wannan barazanar, mun ce musu ba mu da kuɗin da za mu ba mutane irin wannan. Ba ma 'yan jam'iyya ba ne, muka ce ina katin ku, kun shiga convention ne, taro ne na fidda gwani ba a yi muku adalci ba, suka ce a'a mu kawai ba mu yarda da inda jam'iyya ta sa alƙibla ba ne. To ina katin ku na PRP babu, ku ne suwa ne, suka ce babu, daga nan suka ɓace mana kuma mu mun san inda suka fito. Kai dai ka yi haƙuri, ba zan iya gaya maka ba, amma ba mutane ne masu son mu da alheri ba, kuma mun san kila ba su kaɗai kenan ba, wasu ma za su fito. To amma wannan sai aga kamar wani sansomin aukawar jam'iyyar cikin sabon rikici ne. Mu dai ka gan mu muna tsaye akan gaskiya, kuma a sanin mu ba mu karya dokar gwamnati ba, ba mu karya ka'idojin jam'iyyar PRP ba, ba mu take mu kowa haƙƙin shi ba, ba mu yi laifi ba. Inda muka sa gaba shine yanzu Allah ya nufa cewa 'yan Najeriya 'yan jam'iyya wanda aka koro sa gidansu ko aka kona gidansu suna ta shigo mana, kuma ƙofar mu a buɗe alhamdulillah. To kila wannan ne ake gani ko kishi ko kuma ana jin tsoron cewa PRP wannan zaben mu ne za mu ba da inda 'yan hamayya za su zauna, kila shi ne, amma mu dai mun san ba mu tsoron komi alhamdulillah. To amma a irin karɓar wannan baƙi da kuke, baka jin za ku karɓi kila wanda zai zo ya zame muku kamar ƙashin makogwaro? Mu dai mun san cewa jam'iyyar mu tana da tsafta, tana da aƙida, tana da ka'ida. Duk wanda zai shigo, wanda duk ya sa ya yanki tikitin shigowa PRP ya san cewa ya shigo wuri mai tsafta. To baya ga wannan ka'idoji akwai wani kan da garki da kuke yi don kar kawo muku rikici a jam'iyyar? To mu dai duk wanda ya shigo wurin mu muna karɓan shi kuma mu gaya mishi ga ka'idojin mu, kuma muna sa ido kada wani ya shigo mana ya zama mana sanadiyan yin wani abu wanda za a ce za mu ba abokan gaba dama su yi mana ɓanna. Sai dai kiran da zan yi shine ga 'yan jam'iyya. Muna cikin wani hali mai wuya a Najeriya da kuma a yayin da jam'iyyar mu take. Ya kamata 'yan jam'iyyar PRP da duk masoyanmu muna da waɗanda za su kawo mana ɓanna. Muna so a sa ido a hana, kare, a tsare mu, a tsare jam'iyyar mu. Kuma duk mutumin da aka gani zai mana ɓanna a hana shi. Dr. Hakim Baba Ahmed kenan shugaban jam'iyyar hamayya ta PRP a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A ranar Juma'an nan ne ake bikin ranar ma'aikata ta duniya. An dai keɓe ranar ne da nufin tabbatar da walwalar ma'aikata da samar da yanayin da za su rika aiki cikin kwanciyar hankali da natsuwa.
To sai dai bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikata a ƙasashe daban-daban musamman ma Afirka ke kokawa kan halin rayuwa da suka tsinci kansu a ciki. Mu yanzu nan Allah ne kawai ke tafiyar da rayuwarmu. Abin bakin ciki waɗansu mu muna da mata 2 da yara 17. An baka 32,000 ko 40,000 don Allah ko ba a gaya ma kowa ba mai hankali ai zai san akwai babban matsala. To ko yanayin da kuke aiki yana ba ku damar aiwatar da al'amuranku cikin natsuwa? A matsayinku na ma'aikata, wani abu ne fi ci muku tuwo a ƙwarya? Me kuke ganin ya kamata a yi domin inganta rayuwar ma'aikata? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To ga masu son bayyana ra'ayinsa a cikin filin wanda zai zo muku a gobe Juma'a shirin na karfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar sai ku turo mana da saƙon murya ta manhajar WhatsApp kan wannan lambar plus wato alamar tara kenan 2 3 4 8 0 3 9 6 0 6 3 6 9 ko kuma da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To yanzu dai karfe 7 ne na safiya wato saura minti 15 a gasa koli da ke jihar Jigawa da Gasol ta jihar Taraba a Najeriya duka. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com inda za ku iya karanta labarai da dumudumin sannan za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.